ka bani a ko'ina in dinga yaban na jiyina ka yarje min ya rabbana ban san a ina zan tashi ba ya Allah shine mafita salati Allah da dada a gurin manzo mai sakida alaye nasa a har hada da sahabbai Allah rabbana a saka su ma basu bar shi ba Allah samin harshe gunai tijjani madubin salahai jilani masoyi mai yi mai da barhama annabiyar rika tabbas wannan bai bar shi ba yake annabi shine mafita Allah samin dan godiyo su sun gaba mu ko mun biyo da sharifi kun san muke koyo shine ya samu muke iyo a cikin kaunar sa mu jin gaba yake annabi shine mafita sharifi ji kan Fatima Allah ya kara tayama ka dinga yi mai hikima annabin kake ta faɗa mana godiya ba za mu kinta ba Allah sa malam Mustapha kokarinsa a kullun ya kafa mana kaunar ɗaha mu gaba Allah mun san za kai masa nasara ba za ya kinta ba ya annabi shine mafita assalamu alaika abin yaba sallama nake ya shugaba ka amsa in yi ta ci gaba dan bara magausul lokaci dan sharifin nan babban uba yake annabi shine mafita kamuwa ya kaka a bayyane zahiri kake koko a gaibu ne kana kasa koko a san mane gashi ma lokacin da kake gano inuwa ma kai baka yi ta ba annabin mu ne jarin shi ba ga hujjoji mun kankafa a kan shi babu rufa duk girma in za ka faɗi ka kyale in ba na shi ba yake annabi shine mafita arrahimun arrahmanu ne shi sabitu arrazzaku ne bai ba kowa manzan mu ne tarin sai babu faɗin tsiya sai wanda bai san shugaba yake annabi shine mafita shi kadai ne sirrin tafiya tsayuwa ko wanda ya kewaya har mai bututu bai daya duk dai sirrin manzan mu ne ainihin haske ba wani ba shine mai sauyin kaddara in an cuce shi ya haƙura in yana tafiya ya yi jinjira Allah bai ya tamkar shi ba ba zai yi ba ko da nan gaba ya annabi shine mafita wani ya dawo wani za ya je wani na tafiya wani ya gaji rabo ke neman agaji ya ɗora ya barin duka tafiyar ce bai gane ta ba ya annabi shine mafita shi ba yayi ya dawo mashi sai kuka sai ya yi murmushi kirjin shi yana ta buga mushi duk mai yi wa annabi kishiya hankali wannan bai san shi ba sun ce maye manufar mu ne muka ce masu mu manzan mu ne sun tare suna ta gunagune mu in dai akan na hane tafiyar ba mu fara yin ta ba a gurin kowa ya gagara dukkanin girma ya ƙetara masu duba masu hakura kan kaje shi tintin ya cira na gaban kama bai san shi ba ya annabi shine mafita ka shugaban masa arziki shi kewa kowa arziki in ka so karka yi shamaki zai ba ka har ya daɗa maka masanin sama ban san shi ba ya annabi shine mafita kurban amana zo ka ji al'amin za na faɗa a ji in ka kira shi da agaji zai zo ko da baka tuba ba bai kyamar kowa shugaba na gojan wasu sun shiru ba baki sun yi zuru-zuru ya ko bakin bayyin shiru suna ta shirman banza so suke sai rage mashi martaba rike annabi shine mafita ku yau mun ce kai ya kuke ina sunan wani ne yake menene wani sayar yake wa yake yo masa aiki littafin nasa ina yake shi ma da annabi ya fake an mai baiwar domin sani an bar sa duk domin sani ko bai taɓa yin laifi ba ne duniyar nan duk sanadin sa ne ruwan sama duk rahamar sa ne ka san shi ne sanadin duka duniyar nan dai ba wani ba da annabi shi ne mafita shi ya zo tun kafin ai zuwa ya koma baya raguwa bai tsufa baya mutuwa al'awwalu al'akiru ne ba abin da ba zai gane shi ba da annabi shi ne mafita ban san mu masha Allah kun haske ya wuce tocila kun kyawu sai ka kalla ya wuce ka kwatanta mai gida ko mai ya zarge shugaba roƙona annabi kai da ni a cikin tafiyar ka kasa da ni duk rinsikar da abada ni iya tsanani ka tsaya da ni dan sharifin nan babban uba ya annabi nan ne zan tsaya
Ibrahim dan Yankwani ne ni ma ba a bar na a baya ba. Da annabi shine mafita, tsira da abinci da da a gurin mai yanci, wannan mai